ba a fafe gora a ranar tafiya, ba zai yiwu ba. Gora wanda ake zuba guzuri a ciki, wanda ake zuba nono a ciki, ka rike gayanka wanda zaka je ka dama fura ka sha, shi wannan goran ba fafe shi ake ba a rarrake shi. To ba ranan da zaka yi tafiya ne zaka zo kana rarrake shi, ko tun kafin ranar tafiya zaka rarrake shi, ka hore shi, ka gyara shi, ka ajiye. Ranar tafiya sai dai ka zuba nonon ka sannan sai ka tafi. Amma ba zai yi ba ranar tafiya ka ce zaka abin to ba zai yi ba ranar mutuwa ka ce zaka yi tunanin ku zaka yi tanadi na me zaka je da shi kiyama, ba zai yi ba. Tun kafin ranar mutuwa ta zo ake yin tanadi na lahira. Shine wal istidad lil maut qabla al maut, tanadin mutuwa tun kafin mutuwa, tun kana cikin kuruciya, tun kana cikin hankalinka, tun kana cikin basirarka, kana cikin ganiyarka, ga kuɗi ga sarauta ga mukami, shekaru 35-40-45 shine ganiyar jin daɗi. Da ka ɗora ɗaya 46 da 7 ka shiga cikin sununul manaya, shekaru na musibu. Musibu ko na 'ya'yanka sun fara girma, tsawonsu ya kusan kaiwa kai. Wane bai ci makaranta ba, wane an kore shi a makaranta, wance ta rasa miji, wance ta je gidan mijin ta fara jin daɗin aure, mijin ya koro ta. Wannan masibar wani ne ta zama taka. Jininka ya hau, shekarunka sun hau, kitsanka ya hau, ka kusa zuwa shekarun masifa kenan, ka kusa zuwa shekarun ritaya, ga yara a gida karuwa suke yi, ka auri kananan mata, ga yara waɗansu manya, ga kuma waɗansu 'yan ƙanana, kana da ɗan shekara 40, kana da shekara 1 da rabi. Sinunal manaya, kuma baka mutu ba, kana nan da ranka, kuma ga shi saura wata kaɗan ka yi ritaya. Allah ya rufa mana asiri. To kafin ka kai wannan za ka yi tanadi. Domin idan ka kai wannan musibu sun yawa. To amma sai dan sai ya zo ya ruɗe ka lokacin kana ɗan shekara 35, ba abin da ka iya sai kwalliya, sai mota, sai yayi, sai waje, sai gida, sai Abuja, sai London, sai America, sai Japan, sai China. Wannan shine kawai a gaban ka. Baka tunanin masallaci, baka tunanin tafsiri, baka tunanin hadisi, baka tunanin qiyamul layl, baka tunanin wanda zai karanta ma alqur'ani. Ko talabijin da rediyo ka bude, abin da ya dame ka ba labaran duniya ba, labaran tattalin arziki. Dala ta hau ko ta yi kasa, fetur ya hau ko ya yi kasa, ko jarida ka saya daidai rukunin da ya shafi tattalin arziki, shi kawai kake karantawa. Ba zikiri, ba salatin annabi, babu hailala, babu istighfari. Kana haka sai ka mutu. Bayan ka tara arzikin sun taru, abin da ya rage ka ci kawai sai ka mutu. Ba ruwan mala'ikan mutuwa da cewa baka fara ci ba. An riga an yi masa umarni, walan yu'akhkhir Allahu nafsan, babu yadda ka iya, dole ka mutu. To tun kafin wannan yazo dan adam ya kamata ya tanadi, shine al-istidad lil maut qabla al-maut. To in ka ga wadannan ababe guda uku sun tabbata gare ka, al-inaba ila dar al-khulud, at-tajafi an dar al-ghurur, al-istidad lil maut qabla al-maut, to kana cikin waɗanda wannan aya ta gaskata akan su, yashrah sadrahu lil islam. In kaga baka wannan, to kana cikin wanda ɗaya bangaren yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama', ya gaskato akan sa. Kazalika yaj'alu Allahu rijsa 'ala alladhina la yu'minun wa hadha siratu rabbika mustaqiman qad fassalna al-ayati liqaumin yadhakkarun. Aya ta